Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa barkanku da wannan lokaci, barkan kuma da sake kasance da ni a cikin wannan tasha mai albarka. Sun wa kamar da kuka ta cikin wannan bidiyon zan na muku wato ainihin hanyar da za ku samu kudade masu ɗimbin yawa ta hanyar amfani da wannan application mai suna Octafx copy trading. So yan uwa cikin wannan platform din ana samun alkhairi da yawa, ko kuma ce a cikin wannan application ana samun alkhairi mai tarin yawa, wanda da mu da muka sansa mun samu alkhairi masu yawa, kuma probably yanzu ya jima yana aiki. So kafin mu zo mu gane shi ma already account da su riga sun samu kuɗi da shi. So wannan kuma ba wai abin da za a ce platform bane barantana su tashi su tafi da kuɗin mutane. So mutane akwai abu ɗaya da basu gane ba, idan an ce platform suna ne in general. So shine mu kuma mun aibunta shi da wato ainihin wayansu daga cikin platform wanda za su zo su yi kwana ɗaya biyu su tashi. So in general abin da ake nufi da platform ce manhaja. So wannan dai shine abin da platform yake nufi. So kamar WhatsApp ma kun ga ai platform ne, Facebook platform ne, Instagram, Twitter, wannan duk platforms ne. So ba tare da na cika mu dogon surutu ba dai, insha Allah cikin bidiyon nan zan nuna mana yadda za mu yi register, yadda za mu yi KYC, da kuma yadda za mu yi deposit, yadda za mu yi withdraw, da dukkan wani abu da ya kamata ku sani game da wannan application din. And then kuma na bude mana wato ainihin group wanda za mu je muna tattauna game da dukkan wannan abun. Zan ajiye muku link din registration a description wannan bidiyon, zan ajiye muku link din WhatsApp group namu ma kuma a description wannan bidiyon. So abun da dai mutum zai da farko shine kawai zaka duba a description wannan bidiyon, kana danna link din zai kaka fuska kamar hakan nan. So yana kaka fuska kamar hakan nan, abin da zaka yi a nan wajen shine zaka danna wannan da aka sa email din, domin hanyoyin da ake register hanyoyi na guda biyu, hanyoyi ne guda uku. Ana amfani da Google, ana amfani da Facebook, ana amfani da kuma email. So duk ina mai baku shawara da ku yi amfani da wannan email din. So kuna danna kan email kamar hakan nan, wannan email din nan. So za ku sa first name ɗinku a nan wajen, sai ku sa last name a nan, sai ku sa email ɗinku, sai kuma ku sa passport naku. So abu da ya kamata ku sa a nan wajen shine ku sa normal sunanku da yake jikin wato ainihin national ID card naku ko voters card naku. So a kasan nan ma sai ku sa first name, nan kuma ku sa last name, nan kuma ku sa email din da kun san ba za ku taba rabuwa da shi ba. Passport kuma ku sa mai karfi. So bayan kun yi haka sai ku zo nan wajen, sai ku zo ku danna wannan button din nan kamar haka, sai ku danna sign up. Kuna danna sign up, idan ya wuce da ku gaba ma na san duk za ku iya yi. So ni yanzu already na riga da na yi register, ba bukatar na sake yin wani abu. So na ba bukatar na sake yin sabon register. Yanzu bara na yi login kamar da kuke kallo. So yanzu zan loga account dina. So kamar da kuke kallo gashi nan, wannan shine account dina. Yanzu da farko bayan ka yi register, abin da zaka yi kawai shine zaka zo wajen nan wannan alama ta kara ukun nan da ke gefen hannunka na hagu, sai ka danna shi kamar haka. Kana dannawa sai kai scrolling down gabaki daya, kana zuwa gabaki daya sai ka danna app settings. Kana danna app settings kamar haka zai bude ma fuska kamar haka. To abin da zaka yi a nan wajen shine zaka duba can karshe ga wajen da aka sa sama da wajen da aka sa verification, sai ka danna a wajen, sai ka sa wato ainihin hoton national ID card naka, ka zabi NIN ko kuma duk dai wani ID card da kake aiki da shi sai ka zaba. So kana zaba sai ka sa ID card din front nashi, sai kuma ka dauki hoton date of birth certificate naka. Date of birth certificate da nake nufi shine birth certificate kenan, takardar haihuwa da ita ake da su wannan abubuwa biyu ake verification. So bayan kai verify na account naka, kana zuwa nan wajen zaka ga ya ce ma verified. So yana cewa verified fine and good, sai ka dawo baya, sai ka koma zuwa cikin Google Play Store naka kamar da kuke kallo. Okay, so bara mu je Google Play Store namu kamar da kuke kallo ga nan Google Play Store namu. Sai ka zo ka bude ta, bayan ka bude ta kamar hakan nan, so sai ka zo nan wajen kai searching din wato ainihin Octafx copy trading app din nan, sai ka danna shi kamar haka. Kana danna shi gashi nan zai bude ma haka, sai ka yi danna wato ainihin akan alamar searching din nan. Kana searching din shi, so wannan shine kawai abin da zaka yi shine sai ka yi downloading din shi kamar haka nan. Kana downloading nashi successfully. So ni yanzu already na riga na yi downloading nashi, bara na koma na je ne login. So bayan ka download kamar haka, zai kana bude shi zai kama ka fuska kamar haka. To abin da zaka kawai shine sai ka zo ka yi login zaka yi, ba wato ainihin sabuwar register zaka yi ba, sorry. Okay, so sai ka zo ka yi login, sai ka danna alamar login, ka yi login normally. Kana yin login normal abin da ka sa a wancan account naka na baya din, duk abubuwan zaka sa, duk application din kwaya ɗaya ne, kawai sunan ne daban-daban. To amma zaka sa abun lokacin yayin da kake register a can wajen, to in ka zo nan ma abun da zaka sa kenan. Okay, to bayan ka sa shi normally sai ka zo nan wajen, sai ka zo nan wajen. So
wannan application din ana yin deposit ne na minimum of $25. So kana yin deposit din $25 a duk rana zaka na samun profit minimum of 10% na capital naka. So wannan kuma ku sani ba platform bane barantana a ce za su gudu. So wannan wato ainihin Octafx company ne mai lasin, ba shi da wani problem, kowa zai iya zuwa yi depositin dukkan kuɗin da yake da shi idan yana so, kuma insha Allah zai samu riba. Insha Allah cikin bidiyon nan zan nuna muku yadda na samu riba da wannan application a cikin kankanin lokaci. Okay, so bayan ka zo nan wajen zaka danna wannan alama ta kara uku kamar da kuke kallo. To sai ka zo kasa kaɗan, sorry, sai ka zo wajen setting da aka sa wallet, sai ka danna kamar hakan nan. Kana danna alaman wallet ga inda ake deposit, ga withdraw, ga internal transfer, ga internal transfer history. So nan wajen abin da zaka kawai shine zaka danna wajen da aka sa deposit din nan. So kun ga anan suna cewa you need at least 25 USD to start a new investment. So hanyoyin da ake yin payment kuma shine akwai Nigerian local bank transfer, akwai Bitcoin, akwai Dogecoin, akwai instant bank transfer, akwai Litecoin, akwai Netela, akwai Skrill, akwai kuma USDT, TRC20 da ERC20. Okay, so a nan wajen abin da ya kamata dai mutum ya yi deposit da shi shine idan zaka yi da local bank transfer naka, to sai ka yi da shi, ko kuma ka yi da Dogecoin ko kuma USDT TRC20. Okay, so ku sani cewa ba a turo kuɗi a POS, kuma ba za ka iya ba wani abokin ka ya turo ma kuɗi ba. So kawai da iya account ɗin da ka buɗe da shi, ko wrong spelling a na suna ba a so a samu. So saboda haka ina mai baku shawaran da idan za ku yi amfani da local bank transfer, ku tabbatar da sunan da kuka buɗe wato ainihin Octafx account naku ne da shi ne wanda za ku turo kuɗi. Saboda haka sai a kiyaye. Okay, so kai kuma hanya ta Dogecoin kuma kowa ma zai iya turo ma, amma ka sani duk idan ka turo ta wallet address din da kai deposit da shi za ka yi withdraw. Sai kuma USDT ita ma duk tsarin ta ɗaya ne. So sai dai bambanci tsakanin wato ainihin Dogecoin da kuma wato ainihin Tether USDT TRC20. So ita USDT TRC20 minimum deposit da za ka yi ta USDT ne $50 ne. To shi kuma wato ainihin Dogecoin minimum deposit shine $25 ne. Okay, so bayan ka zo misali idan za ka yi amfani da Dogecoin ne, tunda ni da Dogecoin na yi amfani, baran baku misali da shi. Bayan ka yi copying wannan wallet address sai ka je zuwa cikin exchanger da kake da kuɗi a ciki, Trust Wallet, Binance, KuCoin, duk wata exchanger da kake aiki da ita, to sai ka je ka turo minimum of $25. za ka iya turo sama da haka, baka da problem, amma kuɗi ya gaza $25. Okay, so bayan ka turo shi, idan ka dawo baya ka zo wajen setting balance din, za ka kalli balance naka ya hau. Anan kuma za ka kalli dukkan history da kai deposit da withdraw gabaki daya. Okay, so bayan ka turo kudin ka ya reflecting normally, sai ka zo ka koma baya. Yanzu bari an koma baya. Okay, sorry. So bayan ka bude kamar hakan nan, abin da zaka yi shine sai ka zo setting nan wajen inda aka sa wannan alamar mutum din. So sai ka danna shi, kana danna shi sai ka zo wajen searching din nan, sai ka zo wajen searching kamar haka. Wannan dukkan brokers ne wanda suke trading yanzu haka. Okay, to sai ka zo ka wajen alamar searching din nan, domin akwai broker mai kyau wanda muka sama muku kafin mu zo mu baku wannan. Mun ga ta iya trading, kuma trading tana bada riba sosai, ba ta da wani damuwa. So sai kai searching din Marina kamar yadda kuke kallo a saman nan. Kana searching din Marina kamar yadda kuke kallo. Okay, ga ta nan Marina, sai kai searching din ta. Bayan kai searching din wannan ita ce Marina din. Wannan ita ce Marina, sai ka danna akan ta kamar da kuke kallo. Bayan ka danna za ta bude maka fuska kamar hakan nan. To abin da za ka yi a nan wajen shine sai ka zo ka wato ainihin wajen, kun ga minimum investment da take yi, kaga shine $25 ne. Okay, so bayan ka zo ka zabi kanta, sai ka danna a nan wajen, za ka ga an ce setup coffee ne ina ga a wajen. To sai ka danna shi. Bayan ka danna, yanzu bara na muku misali, zan muku misali da wato ainihin wata tunda ni yanzu already ina kanta dama, to ba zai yi na bada misali da ita ba. To sai ka zo nan wajen, yanzu bara mu searching din wani, let's say kawai bara mu gwada da wannan. Okay, so a nan wajen kun kalla, sai ka zo setting nan ga an ce setup copying, sai ka danna akan shi. Kana dannawa za a nuna ma kuɗin da yake kan wallet naka a nan wajen. So let's say ka yi depositing irin $25 haka nan, to zaka bar shi a wannan. Dukkan kasuwa da aka shiga, abin da aka samu, yanzu misali ita broker ta je ta yi trading, ta samu misali ta samu $1, to kai za a baka $1. Mai wannan equal times 1 ɗin kenan. Mai double times 2 kuma idan aka yi trading aka samu $1, to shi $2 zai samu, saboda ya linka abin da aka samu. Wannan kuma mai wato ainihin
industrial times 3 nan idan an yi trading an samu dala 1 to shi dala 3 zai samu. To haka dai abubuwan suke tafiya. Insha Allah akwai group namu wanda na bude mana, na san duk wanda ya shiga insha Allah zai yi matukar karuwa da wannan group din. So idan matukar wannan abun ya burge ka to ka samu ka shiga group namu, saboda akwai abubuwan karuwa da yawa a cikin insha Allah. To bayan ka gama seta wannan abubuwan kawai sai ka danna start copying, kana dannawa shikenan kana dawowa baya. Idan ka dawo baya za ka kalle ta, idan ka zo setting da aka sa investment din nan za ka kalli dukkan match din da kai copy akan su. Okay, yanzu kamar da kuke kallo ga nan marinan nan na yanzu haka na yi depositing dala 111 akan ta. Okay, so kun ga kuma ta bani riban dala 20, ta bani riban dala 23 wanda ta riga ta dauki 30% nata, domin dukkan abin da ta baka riba za ta dauki 30% a ciki. Okay, so kamar da kuke kallo gashi nan idan kai trading ake yi za ka kalla abin da ake trading, kasuwar abin da ake a nan wajen, duka profit naka za ka kalle su a nan wajen. So wannan dai duka shine abubuwan da za ka duba a nan wajen. Misali kuma kana so ka dan cire kuɗi ne a ciki, misali ka yi depositing irin $100 da kuma kana so ka dan rage wani abu a ciki domin kana dan bukatar wani uzuri ko na makamancin haka, to za ka danna inda aka sa reduce, za ka danna inda aka sa reduce investment. Kana danna inda aka sa reduce investment to sai ka dan sa abin da kake so a nan wajen. Misali yanzu ina so in cire dala 20 ne, ina sa dala 20 kawai zan danna confirm. Ina danna confirm kawai kudin zai koma asalin main balance nawa, zai koma asalin nan wajen, zai koma zan kalli kudin a nan wajen. So ina kallon kudin a nan wajen zan iya withdrawal nashi ba da wani damuwa. So sai kuma yadda ake yin withdraw, kana danna kan wallet sai ka zo nan wajen da aka sa withdraw, kana dannawa to sai ka zabi abin da kake so ka yi withdraw da shi. Dama na riga na faɗa muku kofar shiga kofar fita. Let's say kai depositing da Dogecoin ne, to idan ka tayi withdraw ma da Dogecoin za ka yi withdraw. Idan kai depositing da USDT TRC20 ne, to idan ka tayi withdraw ma da USDT TRC20 za ka yi. Ba buƙatar ka yi da wani abu, saboda idan kai za ka iya rasa kuɗinka. Wannan shine dokar su. Misali idan kai da bank transfer ne ma kuma da bank transfer za ka cire. Okay, so bayan ka danna dai sai ka zaɓi wato ainihin kuɗin da kake so ka cire. Yanzu misali bari an gwada da muku da Dogecoin, to ina danna kan Dogecoin kamar da kuke kallo, to bari ya buɗe mana. So a nan wajen misali yanzu ina so in cire dala 10, ina so in cire minimum withdraw shine $8. Misali ina so in cire na $8, to a nan wajen kun kalla idan na sa $8 a saman nan za su tura mun wato ainihin Doge kwaya 100 da za su tura mun Doge guda 113. So wannan shine rate din da yake yanzu a kasuwa kenan. So wataƙila kai idan ka zo ga hakan ya canja saboda kasuwa ce, yadda kasuwar crypto take haka su ma kasuwa haka nan wajen yake. So a nan wajen sai ka sa wallet address naka. So kana sa wallet address a nan wajen sai ka sa pin. To a yayin da kai register suna tura mutum wato ainihin wannan pin din suna tura mai a cikin email nashi. Idan ka je ka a cikin sakon da Octafx suka turo ma, zaka kalla akwai wanda aka sa Octafx profile details. To daga gefen za ka ga inda aka sa ma pin naka da passport da kuma email ɗinka. To a gefen pin din za ka ga sun baka code kwaya 4. To ko da yaushe idan ka tashi yin withdraw shi za ka zo ka sa a nan wajen kwaya 4. Okay, so kana yin withdraw in less than 5 minutes za withdraw ka zai shiga cikin wallet naka baka da damuwa. Okay, so na manta ban faɗa muku na abu ɗaya ba. Misali yanzu ka zo ka yi misali first trade naka, a first trade da kai first deposit naka za su baka 50% na wannan deposit naka wanda kai akan na farko kenan. So misali nan suka baka wannan 50% nan ba wani aiki take ba, kawai shine yanzu misali aka shiga kasuwa, to kasuwa irin ta ɗan kasa sosai din nan, to shi wannan 50% din nan zai taimaka ma wajen kasuwa ba za ta yi kasa da kai sosai ba. Misali idan equity naka abin da ake nufi da equity, idan asalin kudinka kasuwa ta riga ta tafi da shi kafin kasuwa ta yunkuro, so shi wannan 50% din shi zai zo ya fara ma aiki. So shine amfanin wannan 50% din, ba cire shi ake ba. So yan kun kalli wannan abun abu ne wanda ake samun kuɗi da shi sosai. So yan a cikin wannan rana baka samu ba za ka iya samun 8 to 10% na capital naka. To me ka rage? Wani platform ne za su baka hankalinka kwance? Ko da za su baka ma hankalinka ba a kwance ba, kana tunanin yau za su tafi ko gobe. To wannan dai shine takaitaccen bidiyon da zan muku akan wannan application mai suna Octafx copy trading. So duka dai wannan shine bidiyon da zan muku akan wannan application mai suna Octafx copy trading. Ana samun alkhairi da shi sosai, kuma kurku manta zan ajiye mana link din registration da link din WhatsApp group namu a description wannan bidiyon. Nagode, kuma da ku a bidiyo na gaba.